Ka ce ya kike, ka gani? A'a, kai malam haba. Tsaya ka ji. Kaga, za ka iya cewa Tsaya da akwai kike magana. ko kuma ya akai da arziki ka so ko kuma da tsiya. Da arziki na zo mana. To barka. Ni magana nake so in yi da kai na fahimta ka tsaya kawai mu yi magana. Ki tsaya ko kuma ka tsaya. Kai wani live. Kai wani live an yi screen recording na gani. A yadda ka fito a reality yadda kake na ji daɗin Calm ganin ka. down, darling. Kuma Calm ban tunanin za ka down. dawo haka ba ya. Oh my God, oh my God, oh my God, darling. Oh, my dear. Wannan gayan kutuma kura wannan gayan. Wannan gayan. Oh my God. Wannan gayan kana ban dariya wallahi. Kaga, kwastoma ne kai? Kwastoman me? La ilaha illallah. Wannan sa mutane suke irin wannan abin ne. Bai kamata Tsayaran ba da Allah ku. wai in kana tambaya kwastoma ne kwastoma Kwastoma da ku ba za ku rinka me yasa kuke irin wannan ne? to kwastoman me? Kwastoman me kake nema za mu taya ka talla ne ai. Gashi nan kana ganin diri iya diri ka ce wani kwastoma me nake nema? Mijin aure nake nema mana. A'a. A to yanzu kai ai duk wanda ya aure ka in dai namiji ne dai ayi luwadi ai. Ai kai namiji ne dai ka nemi mace. Amma namiji ya aure namiji kuma ai lesbian kenan kuke so ni kuma ne kenan. Nemi mace in lesbian kenan. Shi ne abin da kake so kenan nemi mace in lesbian. a'a lesbian ai mace da mace ne kai namiji ne namiji ya aure ka ai luwadi za a yi. Mace in lesbian abinda Allah ya haramta kenan kake so in je na yi ko? Okay wai nan kai mace ne? Allah wa ni'mal wakil la ilaha illallah. To amma farko ka fara rubuta sunan ka Sadiq Bakar rubuta. Yanzu ka dube ka ce min Najeriya ne. Sadiq Bakar rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace baka ce in je na nema. Wannan sai na yi sallar dare yau. Allah na tuba astaghfirullah azim. Allah na tuba Allah. Okay yanzu kai namiji mijin aure kake nema? To kai me ka gani? Darling. To Allah kawo na gari. Allah kawo na gari. Na gode. Amma ba kana karar mu da ruwan kai fa. Ka san na sha ganin yan iska amma ba taba ganin giredin dan iska irin ka ba. Oh baby, come on darling. Come on darling. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Amma kai mana kana jinin haila dan Allah, kana jinin haila duk wata? To na ne auren kuma tukunna da zan yi jinin haila. Aure na ɗaya kuma ya mutu ƴaƴana biyu nan da ka gani. Amma ka taɓa yin jinin haila tsakaninka da Allah? Ka ga malam, ka ce min da arziki ka zo, kar a je bangaren kuma da bai kamata ba. A ai tambaya ne haba sadiya. Kada a je bangaren da bai kamata ba. Iyayen suna zo lafiya yanzu mu ja musu. Okay wai zagi ni da nake zagi da a biya ni na daina ne yanzu ai. To kuma tun da ka daina an shi kenan darling. Thank you. A'a ba dalin ba. Kai. Ka ci lafiya gwasta ni wallahi dariya kake bani wallahi. Ka san mugun nishadi kake sani? Thank you darling. Ai haka nake so. Oh my God. Ka san dalili? Allah ne da kanshi ya ce sai ya sa mutum 1000 a wuta kafin ya sa ɗaya aljanna. Allah in ba irin ku mu za ka yi wuta. Oh my God darling. Thank you. Sadiq Allah ya shirya ka lafiya ce. Allah ya shirye ka. Thank you. Bye bye. Darling. Bye bye. Have a nice day, darling. And next customer. Oh my God. Next customer. Customer ya ɗaga min hannu. In ka san kai customer ne kai ka ɗaga min hannu. Oh my God.